Assalamu alaikum warahmatullahi. Iyayenmu maza don Allah. You are the boss in your house. Babu mai kwace ma mulkin gidanka kai ne oga kujerarka babu mai ture ka. Mun sani. All this bossy attitude. Yes, of course, wani lokaci sai ka tsawwala. Sai ka rufe ido. Gida na buƙatar discipline, matakka na buƙatar discipline saboda dan Adam ce kuma mata suna da rauni. In ka biyar sakin musu komai wata rana da kai da su za ku zo kuna da nasani da yaran da kowa da kowa. Amma don Allah, don't be a threat to your family. Ace fargaban gidanka ace shine ka dawo gida haba Alhaji. Ana tsoro tsoron ka dawo. You know ka saki fuska sometimes ba wai ko da yaushe ba na sani. You know ka dan dinga mantawa da problems din waje. Don Allah ace fargaban gidanka kowa ka dawo, kowa kana dawowa kai shikenan kowa ya shiga taitayin shi ba wani annashuwa ba komai da komai. You know gidan will be boring. Yes, of course na sani wata ranar you have to be the boss that you are. Amma don Allah kai ya zama fargaba a ce matarka ba ta da natsuwa daga sa'ilin da ka dawo cikin gidanka. Kana fita tana da walwala amma san da ka dawo gidanka sannan ne ba ta da walwala. Ba amfani irin rayuwar nan. Auren nan ana yi ne dan ibada dan kuma annashuwa da nishadi don a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya datar da mu baki daya.